Ranar da abin ya faru, gaske na ji kamar masi aka soka min a zuciya ni ce a'a. Sai suka ce sun ce sai sun kashe Dubura, sai gashi nan sai yarinya ɗaya ta kira ni, sai ni ji suna ta faman kuka a can, sai ni ce yaya mutane ma lokacin suna ta faman zuwa gidanmu don da a kira wayanga a kira wayanga ga sunan suna ta zuwa gidanmu, sai ni yarinyar din sai ni ce yaya, ta ce sun kashe Dubura fa. This trend of attacks based on the allegation of blasphemy, if it continues, will lead to Nigeria to self-destruction. In Islam, blasphemy is condemned and that it has no place. Whenever there is such an atrocity, the best way to handle it is to take that matter to the court of law. Wannan zunufin da suka sami shi, wannan lakabin da suka ci ya zagi Annabi Muhammadu, shi ya fi damuna a zuciya na, abin da yake cin min rai. Amma kone shi sun kone shi sake ba su bari ba, haka su sake sun yanka mishi jijiyoyin jikin shi. Abadan Allah, wanda wani irin kiyayya ne, kiyayyan ta yi yawa. Allah ya fishe ni lafiya, Allah soke ni lafiya. Wanda kuma suka yi wannan abun ba zan taba yafe musu ba. Duniya da lahira sun gama cuta na, sun cuce iyayen shi, sun cuce ni.